Fadi, a ganawa nan muka fara, a badawa can muka tashi, muka sa guci, kasashi, muka yi rawan, alaji kallon muka langu gurin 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 baya ga baya ki zo mu ci gaya maulari zanda sina dari bayan da sai ya maulari inda yi ya komi na Allah ni maula. Okay, oya was miss look here. Plenty money baku for my table here. Kasa, mami ya bu la pan yi ta je di bobo mi ta won mo ebo yi rete. La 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 la.